A cikin wannan bidiyo za ku samu hanyoyin da za ku rika samun legit information daga Pi Network. Ba kamar yadda wasu suke zuwa suna yin editing na Dr. Nicholas ba, ma'ana CEO na Pi Network su yi editing a ce ai ya ce kaza ya ce kaza, wanda mafi yawanci ƙarya ne. Idan kana son ka samu legit information to ga hanyoyin da ya kamata a ce ka bi. Ka kalli wannan bidiyo daga farko zuwa ƙarshe. Mi hattara da ɗaiɗaikun mutane 'yan basaja waɗanda suke wayan cewa da fakewa da cewa sun kasance official ne a Pi Network. Ana suna yin basaja suna nuna cewa suna yin magana ne da yawun kotim, kuma da hakan ne suke amfani da damar wajen yada zancen da ba shi da tushe ko kaɗan daga kotim domin su cimma wasu ƙudurinsu. Kotim sun sanya mana links ɗin official site ɗinsu na gaskiya gaba ɗayansu a nan, wanda suka buƙaci koyaushe mu dogara da abin da ya zo a waɗannan kafofin, wanda kuma su ne dukkanin jerin kafofin na Pi gaba ɗaya. Don haka duk inda ka ga wata kafa ba a cikin jerin waɗannan ba to na ƙarya ne, ko da ita kafar ta yi ƙirarin cewa ita ɗin kafa ce daga kotim to ƙarya ne. Don haka mu tsare kanmu daga 'yan basaja kuma scammers.